ustaz ka yi sauri mana ka san fiye inda zan ga shiryawa nake a yau mai fita ce yau daga ina yan mata sun fi dari kana ustaz din kai yan mata sun fi 1000 bakar kawai ni ina gaye ma ban yi sun fi 1000 ba sai kai wai salfin ba ma zan ara maka karɓo lamba ba yau ba zan ara maka karɓo lamba ba aboki na waya kake ganin garin nan tsaya mana kai wayo Allah na wannan tawuci wallahi wannan tawuci ƙarya kai wannan tawuci ƙarya kai malam tawuci yawwa ai ina gaya ma ustaz duk macen da ka gani a garin nan da liƙaf to kyakkyawa ce Allah kuma dan haka wannan rabo na ci ba ruwanka a ciki ƙarya kake wallahi ba ruwanka a ciki in ka isa zama yadda nake a yanzu tun da ke ba za ki bude fuskar taki ba bari ne in bude miki da hannuna mai albarka kage baki wannan ba mutum bace a wannan ai wace da gemu mai ya ayo ya zuwa ne ustaz yawa yanzu dan Allah ki haƙuri kai ki taba ni na fasa sai wallahi dan Allah ki haƙuri dan Allah ki haƙuri ki be kiss ni nake ki